ya ƴan uwana maza, domin yanzu akan ku ne nazo da bayani bangaren yanda kuke tsakaninku da iyalanku. Wani namijin yana zaune ne kawai ba abin da yake yi, in ya zo zai kusanci matar shi, daga ya zo ko shiga ciki bai ba, ko kuma daga an zo an dan fara wasa bai shiga ciki ba, daga baki kawai sai ya fara wai har ya kawo ji wani sakarci. Ka zauna ba za ka gyara kanka ba, matarka ta gyara kanta. Kamata yayi a ce yanda mu mata muke shan magunguna muke ƙara sa ku nishaɗi da jin daɗi, kuma ku tashi tsaye wajen gyara kanku. Kuma 'yan magungunan nan kuna sha, ai ni ba na son namijin da zai zo wai daga ya zo saboda ba ku tsaya kun gyara kanku ba, gaban ku sai ya dinga nokewa ko ya kankance. Ai ni na fi son in ji namiji zanzan, in ji ya cika ni, ina jin sa ina nishi, in ji sai ya zo min har wuya, shine zan san ina tare da namiji. Amma idan wai miji kawai daga ya sa daga bakin kofa ban ma san ina ya je ba, wai kawai sai in ji ya fara wai yayi releasing. Ha, ba dan Allah maza kar ku zauna a haka man, dan Allah kar ku ba mu kunya mana. Mu dage mu zage zantse mu gyara kanmu, ko kuma ku tsaya daga kun zo. Ha, ba ni da namijin da ba zai gamsar da ni ba gaskiya ba miji bane ba. Saboda haka nake jin daɗin mijina, saboda idan muka kwanta ina jin sa yanda nake jin yana shiga ta, ya cika ni sosai. Ha, ba ke dai ki bari kawata, idan kika ga yanda nake jin daɗin mijina zaki mamaki wallahi, saboda yana min yanda nake so, kuma ni ma ina masa yanda yake so. Saboda haka za mu samu zaman lafiya. Na gode jama'a.